Tarihin fina-finai. Ka sani a shekarun baya fina-finai ba su fara ba ne a matsayin yadda muke kallon su yanzu. Sun fara ne a wani kalar fari na tarihin duniya wanda su ma dole za a jingina su da tarihin duniya na wannan zamanin. Tarihin fina-finai na duniya wannan sashi na ɗaya kenan. A cikin wannan bidiyon za mu fara kawo muku tarihin fina-finai. Bari mu shiga cikin bidiyon. A ƙarni na 19 kafin a samu fina-finai kamar yadda muke ganin su a yau, mutane sun daɗe suna ƙoƙarin gano hanyar da za su iya nuna motsi a cikin hoto. Tun kafin a ƙirƙiri kyamara ta fim, mutane suna amfani da wasu kayan gani domin ƙirƙirar tunani cewa hoto yana motsi. Masu zane da masu ƙirƙira suna yin jerin hotuna masu kama da juna, sannan su nuna su cikin sauri har idan mutum ya ji kamar hoton yana motsi. Daga baya, masana kimiyya suka fara fahimtar yadda idon ɗan adam yake ganin hotuna. Ana gano cewa idan aka nuna hotuna daban-daban cikin sauri, ƙwaƙwalwar mutum tana iya ganin su kamar wani abu guda mai motsi. Wannan fahimta ta taimaka wajen haifar da sababbin na'urori da ake amfani da su wajen nuna hotuna masu motsi. A shekarar 1800, mutane daban-daban a Turai da Amurka suka fara ƙirƙirar na'urori masu kama da juna. Wasu suna amfani da faifai masu ɗauke da hotuna, wasu suna amfani da dogayen takardu ko fina-finan hoto. Daga nan ne aka fara samun wata muhimmiyar fasaha ɗaukar hoto wani abu a lokuta daban-daban domin daga baya a haɗa waɗannan hotuna su zama kamar motsi. A wannan lokacin masu ƙirƙirar irin su Edward Muybridge sun yi gwaje-gwaje wajen ɗaukar jerin hotunan motsi mutum da dabbobi a shekarar 1878. Muybridge ya yi wani shahararren gwaji da ya nuna matakan motsa doki yayin gudu. Hotunan sun taimaka wajen tabbatar da yadda jikin dabba yake motsi a lokaci guda. Wannan ya ba fim bane kamar yadda muka sani a yau, amma ya kasance muhimmiyar hanya zuwa ga ƙirƙirar fim. Bayan haka, wasu masu bincike suka fara neman hanyar da za a iya ɗaukar hotuna masu motsi a cikin na'ura guda. A ƙarshe shekarar 1880, Thomas Edison da ma'aikacinsa a Amurka suka yi gwaje-gwaje da fasahar hoto mai motsi. Daga cikin mutane da suka taka muhimmiyar rawa a aikin akwai William Kenneth Laurie Dickson. Sun ƙirƙiri na'urar da suka ba mutane damar kallon gajerun hotuna masu motsi. Wannan ya nuna cewa hoto mai motsi zai iya zama wata sabuwar hanyar nishaɗi. A Turai ma bincike yana ci gaba. Masu ƙirƙira a ƙasashe daban-daban suna neman hanyar da za su iya ɗaukar motsi da kuma nuna shi ga mutane da yawa lokaci guda. Daga cikin waɗannan suka yi babban tasiri akwai 'yan uwa biyu, wato Lumière na Faransa da Auguste Deleuze da Lumière. A shekarar 1895, 'yan uwa Lumière suka gabatar da na'urar da ake kira cinematograph. Wannan na'ura tana iya ɗaukar hoto, samar da kwafi, kuma ta nuna hotuna motsi ga masu kallo. A ranar 28 ga watan Disamba a 1895 a Paris, an gudanar da wani daga cikin shahararren ronin fina-finai na farko da aka sani a tarihin sinima. Mutane suka taru domin kallon hoto masu motsi da aka nuna a kan allo. Hotuna ba su da dogon labari kamar fina-finan yau. Wasu suna nuna ma'aikata suna barin masana'anta, wasu suna nuna mutane a cikin rayuwar yau da kullum, wasu kuma suna nuna abubuwan da ke faruwa a titi. Amma abin da ya ba mutane mamaki shine ganin cewa hotuna suna motsi a gaban idanunsu. Daga wannan lokacin, fim ya fara fita daga matsayin gwaji kimiyya ya koma wani sabon nau'in nishaɗi. Masu kasuwanci suka fara fahimtar cewa mutane suna shirya
suna shirye su biya kuɗi domin kallon hoto masu motsi. A hankali an fara shirya wurare da mutane za su zauna su kalli fina-finai. Suka fara tafiya daga wani birni zuwa wani, sannan daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Wannan shi ne farkon matakin da ya mayar da fim daga wata sabuwar fasaha zuwa masana'antar nishaɗi. Amma har yanzu fina-finai gajeru ne, babu sauti, kuma babu labari. Ba shi da tsawo. Masu shirya fina-finai suka fara neman hanyar da za su ba da labari mai tsawo ta amfani da hotuna. A wannan lokacin ne wani mutum daga Faransa mai suna Georges Méliès ya fara yin wani abu da ya canza tarihin fim. Méliès ya kasance mai wasan sihiri da nishaɗi kafin ya shiga harkar fim. Ya fahimci cewa kyamara ba kawai za ta iya ɗaukar abin da ke faruwa a zahiri ba, tana kuma iya ƙirƙirar abubuwa da ba za su wanzu ba. Ya fara amfani da dabarun canza hoto, kayan ado, wuraren da aka gina domin fim, da kuma dabarun gane domin ƙirƙirar labarin almara. A shekarar 1992 ya shirya fim ɗin A Trip to the Moon, wanda ya zama ɗaya daga cikin fina-finan almara na farko da suka shahara. Wannan fim ya nuna cewa fim ba wai kawai hanyar ɗaukar abin da ke faruwa a duniya ba ce, ana iya amfani da shi wajen ƙirƙirar sabuwar duniya ba tare da wanzuwa ba. Daga nan ne wasu shirya fina-finai suka fara fahimtar ƙarfin wannan sabuwar fasaha. Fim ya fara zama labari, labarai suka fara yawo, jarumai suka fara samun muhimmiyar rawa. Masu shirya fina-finai suka fara koyon yadda ake amfani da kyamara wajen nuna motsi, rai, tsoro, farin ciki, da abubuwan ban mamaki. A hankali aka fara samun buƙatar manyan wuraren nuna fina-finai da kuma kamfanonin da za su samar da su. Haka fim ya fara ɗaukar hanyar zama masana'anta ta gaske, daga ƙaramin gwaji na kimiyya zuwa nishaɗi da mutane ke biyan kuɗi domin su kalla. Fim ya fara shiga sabon zamani, kuma wannan shi ne farkon da daga baya za ta haifar da Hollywood, Bollywood, Nollywood, da Kannywood, da sauran manyan masana'antu fina-finai da duniya ta sani a yau da kullum. A sashi na biyu za mu shiga muku da yadda fim ya fara zama kasuwanci na gaske, da yadda aka fara gidajen sinima, kamfanonin fim, da jaruman